إن الفضل بالله يؤتيه من يشاء والله واسع يختص برحمته من يشاء والله ذو الفضل العظيم. Allah madaukakin sarki yake cewa qala qa'ibatun min ahli alkitab, wani bangare daga cikin yahudawa da nasara suka ce wa ɗan uwansu aminu billadhi unzila ala alladhina amanu, ku yi imani da abin da aka saukar wa waɗanda suka yi imani, wato wajhan nahari a farkon yini wakuru a kiruhu ku je da ƙarshe kuma ƙarshen yinin ku kafirce. Su imani yin gari ya waye, in yamma ta yi kuma su zama kafare. Su imani yin gari ya waye, in yamma ta yi su zama kafare. Abin da wani ɓangare daga cikin waɗannan a hannun kitabi suka faɗa cewa ku yi imani da farkon yini, a ƙarshen ta kuma ku kafirce. Wai dalilin su na yin hakan shi ne la'allahum yarji'una, wai ko dan waɗanda suke kan addinin musulunci sun dawo da kan addinin sun dawo na abin da wani bangare daga cikin ahlul kitabi suka faɗa a wasu kenan, suka faɗa sashin su cewa wato aminu billazi unzila ala alladhina amanu, ku ba da gaskiya da abin da aka saukar wa inda suka yi imani shi alqur'ani. Ku ba da gaskiya wajen annahari a farkon yini, wakfuru akiru, sannan ku kafirce a ƙarshen yini. La'allahu yarji'u da ko sun wani ne sa a dawo da kan wannan addinin nasu, addinin su dawo na ka duba rashin hankali, batan basira, domin da wanda ya riga ya bata, to wanda Allah ya bata ba wanda ya zai shirya da shi. Man yahdihillahu fala mudilla lahu, wanda Allah ya shirya da shi ba wanda ya zai bata da shi. Wa man yudlil fala hadiya lahu, wanda ko Allah ya badar da shi to babu wanda ya sai shi da shi. In duka masu wa'azin duniyar nan za su taru suna masa wa'azi to wallahi ba zai da maka dai ba, to da Allah ya riga ya mai ya batar da shi. Kisa wayannan wani bangare daga cikin Yahudawa da Nasara abin da suke faɗa wa ƴan uwansu, ku je ku yi imani da abin da aka saukarwa wayanda suka yi imani shine alqur'ani, amma imanin naku ku yi shi da safe. Da haka in yamma ce sai ku koma kafirci. In kuka yi hakan to su za su dawo, su wannan mu'mina za su dawo kan namu addini. Allah ya ce wato da yake faɗa yake cewa wala tu'minu illa liman tabi'a dinahu, wato ba wala imani ba bala Allah mu da kike cewa yake cewa kai wala tu'minu ba za su ba da gaskiya ba illa liman tabi'a dinahu, sai ga wanda ya ba addinin. Da haka ka faɗa musu ya ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, kul innal huda hudallah, hakika ita ba shari'a ita ce shari'ar Allah, shari'a ita ce shari'ar Allah. Da haka ayi fita ahadun mislama utitu, wato su wai dan me za a ba wani kwatankwacin abin da aka ba wannan shi ne fara. Idan me Allah zai bawa wani kwatankwacin wato abin da aka ba su, aw yuhajjukum inda rabbikum, ko kuma wato su na gafaran su ringa jayayya da ku a gurin ubangijin ku ranar alkiyama. Allah ya ce kul ka fada musu ya ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, innal fadla bi yadillahi, shi fa falala wato wannan zaɓo annabi daga cikin wato larabawa daga wurin Allah yake. Idan wurin Allah yake, da haka ba daga wurin kowa yake ba, daga wurin Allah yake. Innal fadla bi yadillah, hakika falala ta zaɓarwa ya fi cancanta ya zamo annabi, to a wurin Allah yake. Da haka yutihi man yasha, Allah yana ba da annabtarsa ga wanda ya so. Wallahu wasi'un alim, Allah madaukakin sarki wato mai yarwacin falala ne, sannan masani ne ga wanda ya fi cancanta a bashi falala. Wanda ya fi cancanta ya zama annabi, Allah shi ya fi sani. Da haka ya tasu bi rahmatihi man yasha, Allah yana keɓantar rahamarsa
yana keɓanta annabtarsa ga wanda ya so wallahu bil fadl azim Allah madaukakin sarki ma'abucin falala ne mai girma to alhamdulillah za mu tsaya a nan Allah ya za mu tashi akan aya ta 75 gobe Allah ya kai mu muna roƙon Allah madaukakin sarki a cikin da karanta dini Allah ya ba mu lada abinda kuma muka yi kuskure kuma Allah madaukakin sarki ya fahimtar da mu daidansa muna roƙon Allah madaukakin sarki ka bi ba duk Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya shugabanninmu